Ita dai wannan rijiya mai ɗimbin tarihi wadda turawa suka tona ta shafe sama da shekaru 40, inda suka shafe sama da wata 2 suna tonawa a yankin mai anguwa Bauchi da ke karamar hukumar tana faɗa. A to mai sauraro na ziyarci wannan wuri inda ruwan zafin nan yake domin in gane idona, kuma a tare da ni ga wasu wanda suke amfana da wannan ruwa ko kuma suka zo domin su yi amfani da shi. Bari in fara da wannan malami. Sunana Malam Usman Abubakar Atiku. Malam Usman, gashi na zo ni na same ka a wurin da wannan ruwa mai dumi yake fita, me ka zo yi? Yanzu da haka daga gona Allah na dawo. Zan zo in yi wanka na ne saboda ruwan yana ɗan zafi. Ruwan duk gajiyanka, amma in kai wanka wallahi zaka je ka wasau. Tun yaushe kake amfana da wannan ruwa? Ai tun ina yaro, saboda ni ma wallahi haifana ake wannan abun yana nan. Ko za ka dan ɗibo mana ruwan mu ji? Dan sami a hannu. Kai lallai ko ruwan nan da zafi sosai. To muna godiya. War ne? Awa Hausa ne. Ya sunanka? Sunana Aliyu Mala. Aliyu Mala, ga ka bakin wannan ruwa da yake bulbula kuma mai zafi. Me ka zo yi a wurin? Na zo wanki ne da wanka. Masha Allah. Kamar yaushe da yaushe kake zuwa wannan wuri? Ko da yaushe in na samu lokaci ina zuwa ina wanka da wanki. Domin jin tarihin wannan ruwa mai ban al'ajabi, na zanta da Umaru Sarkin Ruwa, inda ya min ƙarin haske kamar haka. Ruwan zafi dai an tona shi lokacin mulkin Shagari. Yanzu yana da sama da shekara 40 da wani abu. Shi wannan ruwa ana amfani da shi a da 'yan makarantar sakandaren na faɗa suna sha. Ganin cewa wannan ruwa yana da ɗimbin tarihi kuma ya jima, shin zuwa yanzu mai al'ummar na faɗa suke da wannan ruwa? A yanzu ba a shan ruwan, yanzu sai wanka kawai ake yi da shi. 'Yan makaranta suna wanka da shi, har mutanen cikin gari suna tafiya su ana wanka da shi domin yana fidda dotti ƙurai da gaske. Ko kaya in za ka wanke kayanka kamar shadda ko wanda ya kaman shi haka, in ka wanke shi yau, in ka wanke shi sau ɗaya sau biyu, don zafin ruwan yana iya kashe kaya. Yayin da wannan shiri ya kai ziyara wannan yanki, a gefe guda ɗalibai ne maza da mata suka yi cincirindo domin zuwa wannan waje su kashe kwarkwatan idonsu. Aishatu, ga cikin zo ki bakin wannan ruwa mai dumi. Shin me baki sha'awan ki zo ki gane idon ki? Wallahi kawai ruwan na ana labarin shi a cikin gari, na ce to gaskiya yau ba zan zo ni ma zo in ga ruwan ya kake ni. Ruwan da zafi wallahi. Za ki iya wanka da shi? Zan iya mana saboda yana da zafi, ko sanyi ko zafi akwai zafi. Abubakar Usman. Abubakar Usman, ga ka zo ka bakin wannan ruwa, me ka zo yi? Na zo wanka ne wani. Ina ka samu labarin wannan ruwa? Cikin gari da zo ina wucewa aka ce akwai ruwa mai dumi a nan, in zo in taba ni. Na ce to bari zai in zo in jarraba ni ma. To sai dai har yanzu akwai mutane da dama da ba su da labarin wannan waje mai fidda ruwan zafi daga ƙasa. Fatan al'ummar wannan yanki dai shine a faɗaɗa wannan wuri ta yadda za a samu masu zuwa kallo, wanda hakan zai samarwa karamar hukumar tana faɗa kuɗin shiga. Ƙarshen rahoton kenan Abdulaziz Abdullahi daga karamar hukumar na faɗa a nan jihar Gombe, tarayyar Najeriya.